dole dukan ka kai haka wa mai girma su bar da kataka da kurjinan dai lahu gwani ba kana da muhimma ai dole ne makiyin ka siya ba wani aya bataka taki yallo wata gyara kasar noma uban duka ne sarkin takin mu duka ne Sarkin taki, Muhammadu ne sarkin taki Muhammadu ne sarkin taki, mutum haka ne dubu jiran guda duka ne sarkin taki, idan haka ne yayi rufi 300 ne sarkin taki, Muhammadu ne san bajinin Muhammadu ne sarkin taki, gidan tara ne gidan zuwa ta tara ne sarkin taki, Adau duka ne da Chicago gaba gadi ne sarkin taki, mai girma Muhammadu mai girma zambo masu ado adon kula karshen yankon masu wuta ta can sama wane malam sarkin takin kasar hausa mai girma zambo ga sarkin takin kasar hausa kauce dan